Gidan bacci Jambali, gidan kwana Jambali, hotel mai kyau da sauta, mai kyau da tsafta. ku ne na daya Jambali, inda ba na biyu an Jambali, ai sai na yabe ku. ai sai min yabe ku. Gidan kwana gidan bacci wannan idan ka zo kana son ka sha bacci cikin lumana cikin sauki ka ɗebi aron haka ta ai sai idan ban mafita wajen kwana na alfarma wannan in kana nema ko karka yadda ka shafa ma ɗaki da kyau da nagarta sai ga wajen kwana da baki da ma na gida an shirya ma kwastomomi tanadi na kwarai a Jambali idan kun zo za ku gamsu waje na kwarai yan duniya daɗi in ka so ka sha daɗi ya tanadi na kwarai shi ke sa a yau kauɗi. Jambali, gidan kwana Jambali. Jambali hotel ku zo ku more wajen kwana akwai kyawun dakuna saboda a sha bacci sayan nagari wai wuce a mai da kuɗi gida ba. Jambali hotel ku zo ku more wajen kwana akwai kyawun dakuna saboda a sha bacci sayan nagari bai wuce a mai da kuɗi gida. muna da dakuna kanana akwai manya sannan falin tsaro Jambali wasanya abinci iri-iri a gunwa akwai kaya malam inda hajiya ku zo biyu muku marhaba. Jambali hotel ku zo ku more wajen kwana akwai kyawun dakuna saboda a sha bacci sayan nagari bai wuce a mai da kuɗi gida. sayan nagari bai wuce a wai da kuɗi gida ba a Jambali watan wuta ba mai mata wasa ba akwai ruwa ko ina ba za ku yi kuka ba na tabbata in kun zo ba za ku yi dama ba. Jambali hotel ku zo ku more wajen kwana akwai kyawun dakuna saboda a sha bacci sayan nagari bai wuce a mai da kuɗi gida. muna da ku a kowace rana ma don yi muku tanadin kwarai da wajen girma malam alhaji sai ku zo gani ya wuce jiwa ni ba washin na gani ba zan faɗi ƙarya ba. Jambali hotel ku zo ku more wajen kwana akwai kyawun dakuna saboda a sha bacci sayan nagari bai wuce a mai da kuɗi gida ba. sayan nagari bai wuce a mai da kuɗi gida ba. Sayan nagari bai wuce a mai da kuɗi gida ba. sayan nagari bai wuce a mai da kuɗi gida ba. sayan nagari bai wuce a mai da kuɗi gida ba.